zuciyata. Kai kaɗai ne sirrin zuciya. Yarda da ni san kina rike a zuciyata, mafarki nake. Zuciyata ta kace a zahiri san kana riƙe. So a zuciyata dukan su mata kin ba sarata. Aminiyata, sarauniyata, Mafarkin ka tuga ne, san kake girgiza ni, sannan ya saka ni rauni, daɗin kalamun kake magani. sai in ji haushi, domin hakan ki nake ta kishi. Farin cikin ki ya sa ni laushi, hakan ki ne zanarin garashi. Sani launi, gangar jikina sai ta fara kauni, farin ciki zuci ba a misali. Your tracks today. Ke ce amanar zuciyata. Kai kaɗai ne sirrin zuciya. Mix Ɗanbaiwa Production.